So kai tsaye zamu je ga bayanin yadda ake hada poster ko sticker kamar yadda muka fidda samfuri. So abu na farko zamu fara bude Pixellab din mu kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun bude Pixellab zai buƙaci da mu dawo da tsohon aiki da muka yi. So zamu taba cancel wanda shine zai nuna cewa bamu da buƙata. Abinda zamu fara yi shine change side na background da zamu yi aiki da shi ta hanyar taba wannan dashi guda uku da kuma taba wato image size kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan zamu yi selecting YouTube thumbnail wanda shine yake a mazannin bana kamar yadda muke ganin shi haka. So bayan mun kammala na abu na gaba shine zamu delete na wannan new text din ta hanyar taba A da kuma taba wannan delete da muke gani a nan wajen. So bayan mun goge wannan abinda zamu fara yi shine zamu canja kalan background da muke so mu aiki da ita. So zan taba wannan abun. So bayan na taba daga nan akwai kalo zan taba kalo, daga nan wajen akwai kalo akwai gradient. So zan taba kalo wanda shine yake nuna cewa kala ta bai da yake nan, yayin da gradient kuma yake nuna cewa kala wato wanda zai zama mix ko kuma zai zama kaloli ko zan iya hada kala biyu ko uku a mazannin background. So zan taba kalo kamar yadda muke gani ana akwai kaloli da yawa wanda ne aiki da su. So zan yi selecting guda daya domin ganowa actual sunan ita wannan kalar. Zamu taba wannan plus din, bayan mun taba zamu taba wannan alaman pencil. Wannan shine asalin sunan kalan wato 012638. Zamu kwafe ta. Misali in kana so kalan ka ta yi the same da wannan kalan da na yake aiki, so zaka taba exactly kamar yadda na nuna wannan wajen. So sai ka shigar da wannan kalan, bayan ka gama daga nan zaka ga akwai wani alaman good zaka taba shi sai ka taba OK wanda shine zaka ga direct kalan ta canja zuwa yanda yake a nan wajen. So already da amana da ganda na dauko wannan hoto mai alamar masallaci wanda zamu yi aiki da shi. So yanzu zan yi importing dinsa daga kan wayana zuwa nan wajen. So domin yin importing shi wannan hoton zan taba wannan abun, zan ba da link din wannan hoton a description za ku iya daukowa. So sai in taba import wanda shine zai bani damar da zan ga kan gallery na wayana. So zan zo daga nan zan duba gallery gashi a nan wajen. So zan yi selecting wannan ga asalin background din ana. So bayan na kammala zan taba alaman good wanda shine zai bani damar da zan yi importing na hoton kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan na kammala zan zo daga nan akwai relative size, zan taba relative size zan mai da shi 100 wanda shine zai zama ya cika wajen daidai da yadda nake so. So bayan na kammala zan taba wannan relative position din, zan taba wannan abun, zan kuma taba wannan wanda shine zai daidaita mun abun ya zama cewa ya zama a tsakiya kenan. So bayan na kammala da wannan zan taba wannan abun, wannan wanda shine zai bani damar da ran rike wannan abun ta hanyar samu shi kwado wanda koda na taba shi bisa kuskure ba zai goce ba kamar yadda muke gani. So abin da zamu fara yi na gaba shine wato zamu rubuta barka da sallah kamar yadda muka rubuta ana. So zan taba A, bayan na taba A ana akwai new text, zan taba new text. So abin da zan fara yi shine zan taba edit, zan goge sunan wannan new text din gaba ɗayan sa. So zan rubuta barka da sallah. So zan rubuta barka da sallah. Bayan na rubuta barka da sallah zan yi space akalla kaman sau 3 haka. So sai na rubuta da, so sai na taba misali sai na yi sako da abin rubutun kasa kamar yadda muke gani sai na rubuta sallah. So mu lura kamar yadda na tsara wannan rubutun haka ya kamata ya kasance ka tsara naka saboda abin style din ya fita kamar exactly yadda nayi. So bayan mun kammala sai mu taba OK, bayan mun kammala OK sai mu matso da rubutun haka. So abin da zamu yi na farko shine akwai AB wato font. So wannan font da zan yi aiki da shi ban sani ba ko kuna da link na irin sa, ko da ke zan ba da link din shi da hoton a wajen comment da description na wannan video. So daga nan ga rubutun a nan wajen. So nayi selecting din shi na taba OK. So mu lura za mu ga cewa rubutun ya sha bamban ko ya dan cakuɗe. So wannan ba abin damuwa bane. Zan koma wajen din wato editing din zan taba. So bari in gyara nan wajen, zan goge wannan space din baki daya kamar yadda yake ana. Zan dawo da abu rubutu farko wajen jikin sallah. So zan yi spacing kamar haka, ya danganta. So ina iya barin shi haka. So bayan na kammala zan zo daga nan wajen zan duba akwai wato spacing, line spacing kamar yadda yake a nan wajen. So zan yi enable na line spacing, zan yi spacing din shi zuwa da nake so kamar yadda muke gani a nan wajen. So still wannan sallah din ina so S din ta dawo daidai da D din nan, saboda haka zan koma wajen edit kamar yadda muke gani a nan. Zan yi spacing sosai. So zan bar shi haka. So zan iya barin shi haka kamar yadda muke gani. So bayan na kammala da wannan zan taba wannan alaman abu, zan samu shi kwado bisa kar in taba shi bisa kuskure ya goce. So bayan na kammala da wannan daga nan akwai hoton rago da nasa da wani
cycle. So na farko already akwai hoton ragon akan wayana. Idan kuna so shi ma daidai zan yi importing na abun da ake bukata ran sa shi a cikin folder daya, zan samu da shi a wajen comment ko description na wannan bidiyon. So wannan bayan na kawo hoton ragon zan taba wannan abun, zan tura shi sama yayin da zan rage girman yanda nake so ya aiki din ko ya kasance kamar yadda muke gani. So zan bar shi ya haka. So bayan na kammala zan taba wannan cycle din kamar yadda muke gani haka. So zan taba alaman good wanda shine zai fito mun da siffar yanda nake so ne ya aiki. So abin da zan fara yi shine zan rubuta zan duba relative size kamar yadda yake anan, zan rage shi zuwa size din da nake da bukata, zan bar shi zuwa 20 kamar yadda muke gani a nan wajen. So idan 20 ma yayi yawa zan iya mai da shi 15 kamar yadda muke gani. So bayan na kammala bana so ya girma sosai, zan bar shi haka 14. So bayan na kammala zan dan matso da shi ƙasa ta hanyar amfani da position gashi a nan wajen. So zan taba ƙasa sau daya haka, zan dan yi moving ne shi. So bayan na kammala zan taba alaman good. Daga nan cycle din ragon zan samu shi ma wani cycle ta hanyar taba shafts kamar yadda yake a nan wajen. Bayan na taba shafts zan taba wannan abun wanda shine zai bani option da nan zabi, zan yi selecting na shafts da nake so, zan yi selecting wannan. So bayan na yi selecting din shi zan zo daga nan akwai opacity, zan mai da opacity din shi dawo 0. Daga ƙasa zan duba akwai stroke kamar yadda yake a nan, zan yi enable na stroke zuwa 2 ko 3 ko 4 yanda zan ga cycle din ya fi min. So bayan na kammala zan zo daga nan zan yi selecting color da nake so in sa akan wannan abun. So zan yi selecting white color ko kuma ina iya selecting kalar da na ga dama, zan sa wannan kala. So ita ma domin gano ta za mu taɓa wannan alaman plus din, hanya mafi sauki tunda akwai irin wannan kalar a cikin hoton. Bayan na taɓa wannan plus din, so daga nan akwai wani abun zan yi selecting din shi, wanda ne selecting din shi ne zai nuna min irin wato project object da na kawo kan Pixellab. So zan yi selecting wannan hoton, a jikin shi akwai exactly kalan da nake so in sa wannan cycle din. So zan yi selecting wajen da kalan take, misali ga ta a jikin farin watan nan. So zan yi selecting ga ta haka, sorry. So na kawo ta kan nan sai in taba alaman good. Na taba alaman good sai in taba okay wanda shine zai fidda cycle din kamar yadda muke gani. So zan rage cycle din zuwa yanda nake so. Bar ne aiki da relative size, ga relative size anan shi ma zan rage shi, zan bar shi, so nan bar shi zuwa 17. Zan taba position, zan daidaita shi a tsakiyar setin ragon kamar yadda muke gani. So bayan na kammala da wannan sai abu na gaba wanda zan yi rubutu a nan wajen. So kafin yin rubutun still akwai wato wasu abubuwa da na sa wanda suke mazannin style. So su ma duk hotuna ne wanda in nace zan yi mana bayanin yadda na hada shi zai ja lokaci. So amma na riga da na yi abin, so kai abin da zamu yi in muna da sha'awa za mu duba wajen link wajen comment ko description na wannan bidiyon sai mu dauko wannan abubuwa. So na farko zan yi importing din su ta hanyar taba wannan import. Daga nan zan je kallon gallery na kan waya na kamar yadda muke gani. So zan dauko wannan abubuwan da na aiki da su anan, akwai su ga daya anan. So zan dauko shi gashi a nan wajen. So shi ma zan taba relative position ko relative size kamar yadda muke gani, zan mai da shi size din da nake da bukata. So nan inda zan sa hoton mutum ne, so bari in bar shi a 40 kamar yadda muke gani. So zai dan yi sama. So zan taba wannan abun, zan sa musu kwado bisa kada in taba su bisa kuskure su goce. So bayan na sa wannan abun akwai style da na sa wanda na yi rubutu akan shi ma hoto ne. In na ce za mu yi bayani yadda ake yin sa shi ma za mu ja lokaci. So zan yi importing hoton shi ma dai zan haɗa mana shi a cikin wajen a link wajen comment da description, kuna iya ɗaukowa. Zan yi importing, daga nan zan taɓa wannan abun, zan je gallery na kan waya na. So zan je folder da na sa shi wannan abun, zan ɗauko shi gashi a nan wajen. So bayan na kammala zan rage shi haka. So shi ma zan rage girmansa zuwa adadin yadda nake so. So na kawo shi nan, zan yi copying wannan hoton da na kawo, zan yi copying din shi gashi na yi copying din shi. So daga nan zan duba akwai rotate kamar yadda muke gani a nan wajen. Zan yi rotating din shi complete zuwa 180 kamar yadda muke gani. So zan dawo zan jona shi da wannan. So zan yi amfani da size position sai na yi moving din shi zuwa yadda nake so. So ina iya barin shi haka. Zan zo daga nan zan taba wannan abun, duran sa musu kwado bisa kada in taba su bisa kuskure su goce. So bayan na kammala da wannan zan yi importing na hoton da nake so in sa a gunnan. So ka import anan, zan yi selecting gallery, zan yi selecting
hoton da nake so in sa. Let's say wannan hoton nake so in sa a gunnan. So bayan na kawo shi zan taɓa wannan dash, so zan taɓa wannan, so zan taɓa alaman, ko da yake zan tsoke shi saboda ina so fuskan shi ta fita normal. So zan taɓa wannan alaman good din. So bayan na kammala zan zo daga nan zan duba relative size, zan rage shi. So zan sa shi a nan wajen. So daga nan akwai rubutun da nayi na wato taqabbalallahu min hawa minkum. So rubutu yana da yawa, a madadinsa zan yi taba text, zan taba code madadinsa, tunda ba zan iya tuna ma me na rubuta ba. So zan yi select rubutu guda ɗaya a nan wajen wanda zan sa shi amma zannan indicating ne kawai. So bayan na yi select wannan rubutun zan zo daga nan zan duba size, zan rage girman shi zuwa zuwa 20 haka, ko kawai zan bar shi zuwa 20. So bayan na kammala zan expanding din shi haka. So muna iya barin shi haka, sai daga nan zan rubuta sunan shi wannan da na dauka a hoton. So ko kuma hoton da yake kai zan taba text, zan taba edit, zan goge wannan, zan shigar da sunan shi Dahiru Cindo. So ina iya barin sa haka, zan taba OK. So zan dawo da wannan rubutun nan, zan rage girman rubutun daga 57 zan mai da shi yayin da nake ganin zai mun yayi girma. So zan mai da shi 30. So ina iya barin shi haka. So still shi ma wannan rubutun na yi aiki da wani font. Shi ma font din kuna so zan hada mana su a wajen, zan yi zifin din su, zan sa mana su a wajen link daya. So ga rubutun nan, so zan rage size din shi zuwa yanda nake so, yanda dai sunan zai cika gun kamar yadda muke gani. So zan bar shi haka, zan yi amfani da position, zan rage girman sa ko zan daidaita shi zuwa tsakiya kamar yadda muke gani. So in fact okay, akwai wani abu da na sa a nan. So zan taba nan wajen kamar yadda muke, zan taba sharps. So zan selecting wannan sharps din kamar haka, zan rage girman shi. So abin yana ɗan implication ne, sai an yi a hankali. So bayan na kammala bari mu ga. Bari na yi amfani da ɗan yatsa, yana ɗan bani problem. So zan matse shi, zan daidaita shi a tsakiya. Sorry. So zan koma kansa, zan yi edit. Bari zan cire opacity din shi gaba ɗaya, dawo 0. Zan sa ma stroke din zan sa zuwa 5 haka, inda dai abun zai fita. Zan bar shi a 5 din. So bayan na kammala zan zo ni, sorry ba stroke na sa ba, zan stroke a nan, zan sa 5. Zan samar kala white. So zan dawo da shi nan. So bari na aiki da ɗan yatsa in matse shi. So ina iya barin shi haka. Zan yi amfani da side position, zan dawo da shi tsakiyan abun. So zan so daga nan zan taɓa wannan abun, zan yi moving ɗin shi. So bai ƙara sai da nake so ba. Zan ɗan yi moving ɗin shi ta ƙasa kaɗan. Yawa kai. So zan zo daga nan zan taɓa position, zan yi moving ɗin shi zuwa sama. So tsarin abin ya fita. So wannan shine hanyar da ake bi wajen hada sticker na barka da sallah kamar yadda muke gani. So anan zamu dakata. Idan akwai abin da ba fahimta ba ana iya tambaya na a wajen comment box ko kuma a shafin mu na Arewa Teach a Facebook. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Sai mu hada wani tutorial insha Allah.